Kabir kana nufin zaka iya barin gari ba tare da sani na ba? Ke wace irin mace ce? Zaman ki nake? Da kafin in faɗa wa iyayena sai na faɗa miki zan bar gari? Dole ne sai na faɗa miki? Okay. Ka gaya wa mahaifiyarka, ka gaya wa mahaifinka. Ni da nake a matsayin matarka ba za ka iya gaya min ba ko? Fita da dalla. Girman ka da hankalin ka rasa wa zaka kula sai wannan kana ganin da kaga yan tasha wannan ba giya ma bata gama giya ma ta shawo baka jin wani giya a jikin ta ne Ka ce me? Ni ce giya? Na rantse da Allah yau sai na nuna maka karka sai na nuna maka yar hauce ne. Ba ta da hankali fa sosai ba. Rana na kawo dama na zo ki nemo ni domin ki ja mata kunne saboda ta je ta sami wanda kanina zai aura tana ikirarin za ta kashe shi. Yanzu momin ce ta aikata wannan abu. Dan Allah biki hakuri. Insha Allah zan tsawatar mata. Ba za ta sake hakan ba. Wallahi yaran zamani ne ka haife su amma baka haifa halin su. Ke mami da Allah shiga hayyacin ki da Allah. Haba. Wannan wace irin masifa ce? Na haukace din ma ba za ki kyale ni ba.